السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم أبارك مدة كسن شوا أوانا لوكاشي. لوكاشيني لكيرا يوم أوا مسلمي جباكي ده دوان دما با مسلمي با. أوانا كساتا من نيجيريا. حالين دمكي تشكي أوانا كسا نيجيريا حاليني دينا بكاتر مسامون سوا دكانشر هانكلي. كم مروج الله تبارك وتعالى. ya kubutar da mu da dukkan fitintunan da muke jin tsoron faruwar su shi mutum musulmi kullun idan yana fuskantar wani abu to abin da yake mai da hankali akai yana mika al'amarin sa ga Allah ne tabaaraka wa ta'ala kada mu shagaltu da yawan maganganu da haka yito abubuwa na firgici da ban tsoro da yada labarai waɗanda suka inganta da wanda basu inganta ba Allah kadai ya barwa kansa sanin waɗanne ne tabbatattu waɗanne ne basu tabbata ba kar ku manta cewa wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ƙasa ce mai tarin albarka da alheri a cikin ta kuma akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba akwai kuma waɗanda suke da burin ya za su wargaza wannan ƙasar ya za su gigita ƴan ƙasar yaya za su samar da tashin hankali da rashin nutsuwa dan su samu biyan bukatun su na duniya waɗannan makiya muna da su a ciki muna da su a waje a halin da muke ciki a yau a cikin waɗannan kwanaki a wannan ƙasa ta Najeriya wallahi hali ne da muna bukatar mu koma ga Allah tabaaraka wa ta'ala dan haka nake yin wasiya ma ƴan uwana mu yawaita yin addu'an nan ta hasbunallahu ونعم الوكيل أتكرن تاتا حسبنا الله ونعم الوكيل أتكرن تونا الدعاء لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أيويت يوانا sannan kar ku manta da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yayin da muke jin tsoron wani abu ko faruwar wani abu da muke jin wata kila zai iya illata mu a rayuwar mu ko addinin mu shine ka rinka addu'a Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim wannan addu'oi guda uku ina wasiya ma kaina da ƴan uwana da iyalaina da duk wanda yake kallo na ko ya saurare ni a yawaita yin su hasbunallahu wa ni'mal wakil dai kenan na biyu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin na uku allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim waɗannan addu'o'i ne masu muhimmancin da bai kamata mu manta da su a irin wannan yanayi ba wallahi muna da abokanan gaba muna da makiya muna da waɗanda suke da mugun nufi a kanmu su jefa mu cikin damuwa da tashin hankali ku yawaita addu'a kuma Allah madaukakin sarki ka zaɓa mana shugabanni nagari shugabanni masu tsoronka masu jin tausayinmu masu jin ƙayinmu waɗanda burin su yaya za su tallafa mana yaya za su ciyar da ƙasa gaba Najeriya ita ce ƙasarka anan Allah ya yi ka ya kamata ka zama mai kishin ƙasarka mai kishin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarka ba daidai bane kana ɗan Najeriya ayi amfani da kai wajen tayar da hankalin mutane saboda dalilin zaɓe ko saboda dalilin ka biya wa wani bukatarsa ba mu da wata ƙasa in ba ita ba dan haka mu kare ƙasar mu mu hada kanmu mu yi fatan alkhairi wa ƙasar mu mu yi ta addu'a ta alkhairi wa ƙasar mu ina fatan Allah sa a yi zabe lafiya a gama lafiya kuma a rantsar da waɗanda Allah ya ba wa rabo lafiya mu ci gaba da amfanuwa da arzikin ƙasar mu mu yi rayuwar mu cikin ni'ima ya kamata musulmi a cikin masallatansu da kuma kiristoci a cikin coci-cocin su
su tsananta yin addu'a su yawaita ta da roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa kuma waɗannan addu'o'i da na gaya mana su ne za su mana maganin dukkan wani makiri duk wanda ya kulla wani sharri ko yake nufin mu da wata fitina dan ya samu wata biyan bukatarsa ta duniya wallahi idan kun roki Allah kun yi addu'a Allah tabaraka wa ta'ala zai amsa muku ud'uni astajib lakum haka Allah ya ce ku roke ni zan amsa muku so halin da muke ciki na firgici da damuwa da tsoro tunanin abu kaza zai iya faruwa ko za a yi kaza za a yi kaza mu rike wannan addu'a insha Allah ta'ala Allah ba zai kunyata mu ba mu bautawa Allah lafiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh